yawa alaba mai rago kenan wai mai rago ni zan ce rago mai labari ayo take sallah mana yau take sallah mai gidan alaba rago kenan wanda a yau sallah a alaba rago cikin garin Lagos ga yan okada nan masu bidiyo suna fitowa daga masallaci ɗaya bayan ɗaya ta bakin mutanen Lagos ɗin kuma one by one a alaba rago kenan. Wannan abun burgewa duka nan zunzurutun Hausawa ne ko ina da ko ina an ka duba duka Hausawa ne. Abun sha'awa yanzu waye zai zo nan gurin ya ce mana waye zai zo nan gurin ya ce ba cikin garin Kano bane ba, kuma waye zai zo nan gurin ya ce wai an hana okada a Lagos. Babu wanda zai ce ma an hana okada a Lagos inda a nan gurin yake. Zunzurutun Hausawa ne ga yanin suke safa da marwa a wannan rana ta Alhamis, an sako daga sallar Idi kenan a Alaba Rago. Wanda ni cameraman DJ dan malam mai kwamfuta sabon gari na zo takanas na halarci sallar Idi a wannan anguwa ta Alaba Rago. Allah maimaita mana, Allah sa mu ga tabbata lafiya.